posto, hai riposato bene, oggi siamo a mare. Muna duba wani ɗan iska a ture bakin ture yana mutane ya shi. Ya kai Hausa da iska. Kai wata ki da kana mun tuwon ya kai Hausa. A tunanin ba iya Hausa ba Wallahi na ba iya Hausa ba. tunanin ba iya Hausa ba ke ba. Ɗan iska ya ɗauka ni ba Bahaushe ne ba. Kai adam bagwari da kai ka ce ni ba Bahaushe ba. Wani ne bagwari? Kai ne bagwari ba. Zan iya kai wani ne Bahaushe a dubu huska wani. Kuma Hausa ne ba. Idan ka ɗora wata rasta ka ce ruwa abin da ya. Wannan rasta ta tsada gare ta bila kana ko aka mun euro 50 aka mun ita. Wani euro 50 wannan rastar euro 10 euro abin da ce euro ɗaya an ka ji aka gyara bai. Wallahi kana nan kawai euro 50 ita. Wai kai tsada wace ƙasa ka hito? Ni da kasar Niger nan. Niger wace wani gari? Niger cikin Niamey. Wani Yamai. Niamey. Ina ka sanya mai. Wala dan kauye da masani dan kauyen da masani. Wala dan kauyen mu dan masani. Ga dan iska ya mai da cikin kauyen da masar. Ga shi na dan kauyen da masar. Wane? Billahi da shi Ina ne da masar. Yo kai kasan da masar. Kai ni an gama ni ba ni ba haushe ni an gama. Ni an gama ni ba haushe ni. Daga Somalia. Daga Nigeria. Ko Senegal. Na manta shi dan Senegal ne. Wayyo Allah na. Kai ta maka Hausa. Ni ka sai na ni hito. Ka sai na ni hito. Ka sai Ethiopia ni hito. Danna. Indanna? Ni za ka ce mutanen ka. I love you. I love you.